Me gida? Raina ɓace. Me ya faru? Duk takardun da na saya ni harka fili a ce na sai gaibu. Yanzu a duniyan nan yanzu gaba ɗaya yanzu duk yan buge bagiro nake sayan fili wajen su. To ai mai gida daman laifin ka ne ya za a yi ka ta siyan gaibu ka je gurin madaki ka sai fili yafi. Ka tafi kumbotsa ka nemi madaki amma ka je gurin wannan kai ne ka sai wani fili gurin wannan ba dole ka samu matsala ba. Alaikum salam shigo ya girgirbo. Ka ta abokin ka wani shan girgirbo. Wai ya naji da kuna ta haya kai da mai gida. Ka je gurin madaki ka nemi fili. Wai kai da mai dakin naka ya naji kuna ta haya. Abin da ba Allah daya uwar gida. Haya ne ku ce da mun da zo. La ilaha illa huwa. Sai da aka ce min in je in sai fili wajen madakin feci ko beci kuma lokacin gama ko ashe ni duk takardun da nake saya sai in sai gida in naje sai a ce takardun na gidan babu takardar tsire ce ai na ga maka ai takardar tsire ce kullun ka faɗa sai da muka yi da kai jiya ai ga takardar ko sai na kullun sai na ce ka tafi gurin madaki ka je ka yi rijista wannan gaskiya ne hajja shine garanti in dai fili kake bukata a wannan haƙo amma gobe ka je gurin wancin jibi ka je sai a dauke ka ko kai ne kotu kullun kai ne a ƙara kotu mace ma ta bi ka basira wallahi mace ma ta bi ka basira har gori ake mun magoda waya ringa cewa wai mai miji na yanzu wai kullun ana maka shago dan Allah ki hakuri dan Allah mace ma ta bi ka basira ni yanzu ma gida zan tafi ya hakuri hajja kai wanne irin nan mulkuma ne yake kidimani mace ta fi ka kokolwa ka jo ka sai figin nan na gaya maka an je da kai sabi an zo an karbe figin nan ka siya an karbe ga gurin madaki na Alhaji Shaibu mai ci dan girman ubangiji ma da kika yafe ni duk abin da ne maka ya zama ka ba duk awwalin da baba arihi ya lalata bai ci amma din dai ka sai fegi a bai ci a wajen duk baki madaki dan girman ubangiji duk mutumin da zai sai fili ni ba ma ni ba wallahi yanzu na tabbata shine ije lan ike da takarda kai burin ga ba in ka sai fili a bai ci billahi lazi ba ka sai an baka an zaunar da kai an sai ma lemo ma amma ina ta sayan filaye na gaibu ga madaki ka sai mai suna na ka sai shaka ce an shaka an tafi kamar filin na isa ne da ya kwakwasa yake takardar tsire to an baka takardar tsire dalla mu je gun madaki mu tafi mu je gun a zo a baka ci da mu je gun madaki kai